taka lafiya ya shehu Ahmadin Yarwa mazan kwarai. Taka lafiya ya shehu Ahmadin Yarwa mazan kwarai. Yayi Ahmadu Yarwa ubana na saman dausayi dole mai sa a yi sallah sai da alwala kowa ya san kasarai. Ya shehu Ahmadu Yarwa mazan kwarai. Kai salatai da yawa kalin kashi kwarai ka ja kai yi kurum gada hafiyayye masanin zahiri masanin boyayye rugun babban motsi duk an san kasarai. Taka lafiya ya shehu Ahmadin Yarwa mazan kwarai. Allah sa halai sahabbai sanya mu je auliya kaunar ku ba ta baba na saman zamani shahana tijjani in ya mu je barhama ga mazan kwarai. Ya shehu Ahmadin Yarwa mazan kwarai. Zo aminu maraba sarabar shehi ce waye kai yana wani ni na san babu kwarai babu sarai. Sama jirgi ta muje ka dau duk nauyi ka dau yayaye ka hada da iyaye shehi ikon rabba waye ke waye ka tsaya waye ka ji ka nan a kirarai. Taka lafiya ya shehu Ahmadin Yarwa mazan kwarai. Shehi wakilin rabba ya karba ya kawo ya zo ya yi rabiya ko ka ta yawo sai ajiye rabon ka ne har sai ka dawo in ma ka makale zai baka ko baka da rai. Saya asalin kakan na wanda ke zance wani ya san hantsi na fi gane marece na bar maraici tun da na gatan mu kwarai. Ya shehu Ahmadu mazan kwarai. Taka lafiya taka lafiya taka lafiya ya shehu Ahmadin Yarwa mazan kwarai. Egar da kaki kamini ni gashi na rayu tsatsam kai ne kai yi sila na kama annabi bagab dole in maka yabo in sara na yi kam in yoji injina ka doron hanya ta kwarai. Ya shehu Ahmadu sanu baba ga Ali isuwa zaniyo gare ka kaka ga Ali shehi wayayo ka ne a kyawun hali ba zan ce akwai ba na fi sanin babu kwarai. Ina yan Yarwa ne na baro na Maiduguri wajen san manzo ba ma da uzuri garin waliyai sharifai garin malamai garin Qur'ani mu ko muke da sha'irai gashi hanai nan zanja baki ba dan na shiru ba. Suleiman Abdalla ne mawakin shugaba na garin Maiduguri masu karban baki karo rahamar ka Allah cikin Maiduguri.